Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna, kamar yadda kuka sani. Darasinmu ne za mu ɗora daga inda muka tsaya ta yadda ake chatting da kowane yare a duniya kashi na uku. Idan ba ku manta ba, mun yi kashi na farko, mun yi na biyu. Insha Allahu yanzu za mu yi muku kashi na uku. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Da farko sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka ko Facebook ɗinka ko Instagram ko Twitter ko 2go ko Imon Chat ko Snapchat da dai sauransu. To ni yanzu zan shiga WhatsApp, zan nuna muku shi. Wannan shine WhatsApp ɗina. Da zarar na shige shi kamar haka, ya buɗe mun, sai in zo in nemi wanda ba na jin yarensa da kuma yadda zan gane abin da ya rubuta da yadda zan iya mai da amsa da yaren da yake ji. Yawwa, da farko dai yanzu ga wani nan. Yawwa, zamu gani ina yake. Yawwa, kamar yanzu wannan misali, sai kawai wannan ya turo min da yaren Larabci, ni kuma ba na jin yaren Larabci. To ta yaya zan gane abin da ya rubuta har kuma in iya ba shi amsa da yaren nashi? Abin da za ku yi a nan kawai, sai ku zo misali, idan nan ne abin da aka rubuto ma da Larabcin, kai kuma baka gane ba, kana so ka ba shi amsa da Larabci, kawai sai ka zo ka danne rubutun da hannunka kamar haka. Da zarar ka danne shi, sai ka zo ka danna 'yan ukun nan. Da zarar ka danna wa'annan 'yan ukun, sai ka zo ka danna copy. Kana yin copy ɗin shi kamar haka, sai ka zo ka danna nan wajen. Kun ga nan? Kawai sai ka danna shi. Kana dannawa zai ja sama, sai ka zo ka danna wa'annan 'yan uku. Da zarar ka danna shi kamar haka, sai ka zo ka danna translate. Da zarar ka danna translate, zai kawo ka nan wajen. To a nan wajen, nan, okay sorry, a nan wajen yaren da kai copy shi za ka sa a nan. Sannan yaren da kake so ya baka amsa shi zai zo a nan. Kawai sai mu zo mu danna kan nan ɗin, sai mu ɗauko Larabci mu sa shi. Kun ga Larabci ya zo a nan na farko. Ga wani waje nan yana ta ɗillin shi kaɗai. Yawwa, sai mu danne shi da ɗan yatsan mu kamar haka. Da zarar mun danne shi, ga post nan ya zo a sama. Kawai sai mu danna post. Kun gani? Nan wajen ga yaren Larabci ya zo. Sannan nan ga Hausa nan wajen. Sannan nan wajen ga Hausa ta zo. Abin da ya rubuta da Larabci ga shi a nan, ga shi abin da ya rubuta ga fassarar mu nan ta zo a Hausance a sama. Yawwa, to a nan wajen ka ga dai ya riga ya fassara ma abin da ya rubuto, ka karanta. To idan za ka ba shi amsa kuma da yaren nashi, sai ka zo nan wajen, nan sai ka sa Turanci idan shi kake ji. Idan Hausa kake ji sai ka sa ta a wajen. Idan Faransa kake ji sai ka sa a wajen. Duk wani yare da kake ji sai ka sa shi a wajen. Sannan sai ka zo nan wajen, nan wajen. Kun ga nan? Okay sorry.
sai ka zo nan wajen kamar haka, sai ka zo nan wajen kun gana, sai ka sa yaren da kake so ya zo, ma'ana yaren da za ka ba shi amsa. Nan yaren da kake ji, nan kuma yaren da zai ba shi amsa. Kawai sai mu zo nan sai mu sa Hausa, ni ita nake ji. Sai ka zo nan wajen kashi na biyu sai ka sa Arabic, tunda da shi ya baka, ya tambaye ka. Da zarar ka sa kawai sai ka zo ka rubuta ya gari, ka gani, ya aiki, kun gan shi nan ya zo a sama. Kawai abin da za ka yi anan shine sai ka tura mai shi. Da zarar ka tura mai, in ya gani zai gane abin da kake nufi. To, kowane yare kake ji sai ka sa shi a farko, yaren da baka ji sai ka sa shi a ƙarshe. Ka ringa tura mai duk abin da ya turo ma, kowane yare aka turo ma da shi. Kawai sai ka kwafi na link ɗin shi, ka fassara, ka koma ka sa yaren da kake ji, ka rubuta da shi. Yaren da baka ji ya zo a layi na biyu, sai ya fito a sama, sai ka ba shi amsa da shi. A haka za ka ringa chatting da mutane na faɗin duniya gaba ɗaya. Duk wani wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08069607710. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Ku kasance masu danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.